أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب إلى يوم لقائه. أما بعد، يا مسلمي، ina muku barka da sake haduwa kan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fassararsu da takaitattun fa'idoji. Wannan shine darasi na 9 daga darussa 12 da zamu dauki a cikin wannan littafi mai suna Jannul Thimar, Sharh Sahih al-Adhkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahullahu ta'ala wa jazahullahu anna khairan. Ya musulmi, ba da sawaitawa ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roƙo ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, wa fi hadha ad-darsi nata'arrafu sawiyan ala du'a'i safar. A cikin wannan darasi na 9 kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Na farko, malam ya ce shi ne addu'ar tafiya, wato addu'ar da idan mutum zai tafiya zai karanta. Waddu'a'i idha nazala manzilan fi safarin aw ghayrihi. Addu'a idan ya sauka a wani masauki a halin tafiya ko waninta. Na uku, wa ifsha'i salami da yada sallama. Na hudu, wa ma yaqulu man ahassa waj'an fi jasadi. Abinda wanda ya ji ciwo a jikinsa zai fadi. Wa du'a'ir ruku'i da addu'ar ruku'i. Wa dhikri inda al-khuruj min al-manzili da zikiri, wato ambaton Allah yayin fita daga gida. Na bakwai, wa ma yaqulu aw yaf'alu man aznaba dhanban. Abinda wanda ya aikata zunubi zai faɗa ko ya aikata. Na takwas, wa du'a'i inda idkhalil mayyit al-qabra. Addu'a a lokacin shigar da mamaci kabari. Na tara, wa du'a'i ba'da dafnil mayyit. Addu'a bayan binne mamaci. Na 10, wa du'a'i inda iftaris sa'imi. Addu'a a lokacin bude bakin mai azumi. Waɗannan addu'o'i guda 10 su ne abiban da wannan darasi na 9 ya takaito a kai. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu dauki addu'a ta farko zuwa addu'a ta 5 a cikin wannan zama namu, sai mu kammala darasinmu gobe in Allah madaukakin sarki ya kai mu, kuma in Allah madaukakin sarki ya so. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, yace al-thalithu wal khamsun, na 53 daga addu'o'in da zamu dauka. Du'a is-safar, addu'ar tafiya. Rawa Muslimun an ibn Umar radiyallahu anhuma. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce an karbo daga Ibn Umar, yardan Allah ya tabbata a gare su. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama kana idha stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin. Cewa lalle manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya daidaita akan rakuminsa yana shirin wata tafiya. Kabbara 3 sai yayi kabbara cewa Allahu akbar, Allah ne mafi girma, Allahu akbar, Allah ne mafi girma, Allahu akbar, Allah ne mafi girma, sau 3. Thumma qala, sa'annan yace subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan abin hawa. Wama kunna lahu muqarinin,
ba mu kasance masu ikon sarrafa shi ba, wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma lalle mu hakika masu komawa ne muke zuwa ga Ubangijinmu. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa, ya Allah lalle mu muna rokanka nagarta da tsoron Allah a wannan tafiya tamu, wa min al'amali ma tarda, da kuma aiki wanda kake yarda da shi. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Allah Ubangiji ka sauwake mana wannan tafiya tamu, watwi anna bu'da, ka nade mana nisanta. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Allah Ubangiji kai ne ma'abocinmu a cikin wannan tafiya, wal khalifatu fil ahli, kuma kai ne halifanmu a cikin iyalanmu. Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'i safar, ya Allah ina neman tsari da kai daga wahalar tafiya, wa ka'abatil manzar, da abin gani mai sanya bacin rai, wasu'il munqalabi fil mali wal ahli, da kuma komawa mummuna ga iyali da dukiya. Ibn Umar yace, wa idha raja'a qala hunna, idan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiyarsa sai ya fadi wannan addu'ar wanda muka karanta din, wa zada fihinna, kuma ya kara da cewa ayibuna, mu masu komawa ne, ta'ibuna, masu tuba ne, abiduna, masu bauta ne, lirabbina hamiduna, kuma masu godiya ne ga Ubangijinmu. Ma'ana qawlihi muqrinin, malam yace ma'anar fadinsa muqrinin a cikin wannan addu'a ɗin da muka karanta shine ai muti'in, wato masu biyayya. Wa ma'ana qawlihi lamunqalibun, kuma ma'anar fadinsa lamunqalibun ai lasa'iruna ilaihi raji'un, wato lalle mu zamu zamo masu komawa zuwa gare shi, wato bayan mun mutu kenan. Wa ma'ana qawlihi wa'atha'i, malam yace kuma ma'anar fadinsa wa'atha'i ai ta'abun, wato gajiya ko kace wahala. Wa ma'ana qawlihi ka'abatu, malam yace kuma ma'anar fadinsa ka'aba ai shiddatul hammi wal huzni, wato tsananin damuwa da bacin rai. Wa ma'ana qawlihi ayibuna, malam yace kuma ma'anar fadinsa ayibuna, wato ay raji'una, masu komawa ne. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al-ula, na farko, استحباب الدعاء بهذا الذكر عند السفر وعند الرجوع من السفر. أنسو ين الدعاء دوانا ذكر يا ين تفيا دلوكة داو ودق تفيا. الثانية، نبي عظيم رحمة الله سبحانه وتعالى وعنايته بخلقه حيث سخر لهم كثيرا من المخلوقات. girman rahmar Allah tsarki ya tabbata gare shi madaukaki da kulawansa ga halittunsa, inda ya hore musu da yawa daga cikin abin halitta. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace: Ar-rabi'u wal khamsun, na 54 daga addu'o'in da zamu dauka. Addu'a'i idha nazala manzilan fi safarin aw ghayrihi, addu'a idan ya sauka a wani masauki a halin tafiya ko waninta. Rawa Muslimun an Khawlata binti Hakimin Sulamiyya, Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce an karbo daga Khawla ‘yar Hakimin Sulamiyya, yardan Allah ya tabbata a gare ta, annaha sami'at Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa ta ji manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
idza nazala ahadukum manzilan idan ɗayanku ya sauka a wani masauki falyaqul to sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila minhu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa domin cewa idan ya faɗi wannan kalma babu wani abin da zai cutar da shi a gurin har ya bar wurin malam yace ma'ana qawlihi manzilan ma'anar fadinsa manzilan a cikin wannan hadisi ɗin da muka karanta ai makanan wato wani guri wa ma'ana qawlihi a'udhu kuma ma'anar fadinsa a'udhu ai a'tasimu wato ina riko da fakewa wa ma'ana qawlihi bi kalimatillah kuma ma'anar fadinsa bi kalimatillah ai alqur'anul karim wato alqur'ani mai girma wa asma'ullahi wa sifatuh da sunayen Allah da siffofinsa wa ma'ana qawlihi at-tammati kuma ma'anar fadinsa at-tammati ay al-kamilat allati la naqsa fiha biwajhin min al-wujuh wato kalmomi cikakku wacce babu nakasa a cikinta ta kowace fuska wa ma'ana qawlihi yartahila kuma ma'anar fadinsa yartahila ay yadhhabu wato yattafi min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al-ula na farko istihbabu qawli hadhihi al-kalima inda nuzuli ayi makanin la ya'manu al-insanu fihi ala nafsihi an so faɗin wannan kalma yayin sauka duk wani gurin da mutum ba shi da aminci a kansa. الثانية نبي إثبات صفة الكلام لله تعالى على ما يليق بجلاله سبحانه وتعالى tabbatar da siffar magana ga Allah madaukaki bisa yadda ya dace da daukakarsa tsarki ya tabbata gare shi madaukaki qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace al-khamisu wal khamsun na 55 daga addu'o'in da zamu dauka ifsha'us salami ya da sallama روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إمام مسلم يروي حديثي إن كنتشي أنكربو دقى أبي هريرة يدى الله يتبت أقريش يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منزون الله سيرة أبنشي الله استبت أقريش يتشي لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا بذاك الشقاء الجنة har sai kun yi imani wala tu'minu hatta tahabbu kuma ba za ku yi imani ba har sai kun so juna awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum shin bana shiryar da ku akan abinda idan kun aikata shi za ku so juna ba afshu salama bainakum yace ku yada sallama a tsakaninku ma'ana qawlihi la tadkhuluna aljanna malan yace kuma ma'anar fadinsa la tadkhuluna aljanna ay min awwali marra wato tun da farko hukuncin Allah madaukakin sarki shine babu mai shiga aljanna sai wanda yayi imani da Allah kuma ya bauta wa Allah madaukakin sarki ba tare da ya shirki da Allah ba wa ma'ana qawlihi afshu kuma ma'anar fadinsa afshu ai unshuru wato ku watsar ko kace ku wasa sallama min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al-ula na farko istihbabu ifsha'i as-salami ala man arafta wa man lam ta'rif ana son ya da sallama
ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, wato ba sai lalle wanda ka san shi sa'annan za ka mai sallama ba, da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba ka yi mai sallama, duba da amfanin da ya zo cikin hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fadin assalamu alaikum bawa zai samu lada 10, kariya a kai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi bawa zai samu lada 20, kariya a kai ka cika shi da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bawa zai samu lada 30, wanda wannan ba sai lalle wanda ka san shi ba sa'annan ka gaishe shi ko ka yada sallama gare shi. الثانية نبي من أسباب المحبة بين الناس الاكثار من السلام فيما بينهم. daga cikin sabubban da ke jawo kauna da soyayya da tausayin juna a tsakanin mutane shine yawaita sallama a tsakaninsu. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce السادس والخمسون نحمسين دشدا دقا الدؤوئن دزام دوكا ما يقول من أحس وجعا في جسده أبندا وند يجتشيو أجكنسا زي فدي. روى مسلم عن عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه. إمام مسلم يروي حديثي إن كنتتشي an karbo daga Uthman dan Abil Asim Thaqafi yardan Allah ya tabbata a gare shi annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam waj'an yajiduhu fi jasadihi mundu aslama, cewa ya kai kukan wani ciwo da yake jinsa a jikinsa wajen manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi tun da ya musulunta. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace masa ba yadaka ala alladhi ta'allama min jasadik, ka dora hannunka akan gurin da kake jin radadin daga jikinka, wa qul bismillahi thalathan, kuma sai ka ce bismillah da sunan Allah sau 3. zaka ce bismillah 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 sau 3. idan ka fadi wannan wa qul 7 marratin, kuma sai ka ce sau 7 a'udhu billahi, ina neman tsari da Allah, wa qudratihi, kuma da ikonsa, min sharri ma ajidu, daga sharrin abinda nake ji na ciwo, wa uhadhiru, kuma nake jin tsoron faruwarsa a nan gaba. Wannan shine addu'a da bawa zai karanta a yayin da yake jin wani ciwo a bangaren jikinsa, inda zai dora hannunsa a wannan bigire ko a wannan guri sai ya ce bismillah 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 sau 3 kenan, sai ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, wannan ɗaya kenan. Haka zai maimaita sau 7. in yayi hakan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yaye mai wannan matsala ko wannan ciwo ko radadin da yake ji a jikinsa. Ma'ana qawlihi ba' yadaka 'ala alladhi ta'allam, malan yace kuma ma'anar fadinsa ba' yadaka 'ala alladhi ta'allam ai ba' yadaka 'ala mawdi'il alami, wato ka dora hannunka akan gurin da ke ciwon. Wa ma'ana qawlihi uhadhiru, kuma ma'anar fadinsa uhadhiru ai ahdharu, wato nake tsoron yaduwa da faruwarsa. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko istihbabu wad'i al-yadi ala mawdi'i al-alami wa qawli hadha al-dhikr, an so a dora hannu akan gurin da ke ciwo a cikin jiki sa'annan a faɗi wannan zikirin. الثانية نبي من كمال دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من شر ما أجد وأحاذر. daga cikin kamalar addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewa ya ce
daga sharrin abin da nake ji na ciwo kuma nake jin tsoron faruwarsa a nan gaba. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace, as-sabi'u wal khamsun, na 57 daga addu'o'in da zamu dauka. Du'a'ir ruku'i, addu'ar ruku'i. Rawa Muslimun an Aishata radiyallahu anha. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce an karbo daga Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudi, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana faɗi a cikin ruku'insa da sujadarsa, subuhun quddusun, Ubangiji abin tsarkakewa mai kubuta daga dukkan abin da bai kamata da shi ba. Rabbul mala'ikati war ruh, Ubangijin mala'iku da ruhi. Ma'ana qawlihi, ma'anar fadinsa subuhun ay unazzihu Allah subhanahu wa ta'ala amma la yaliqu bihi, wato ina tsarkake Allah madaukakin sarki daga abin da bai dace da shi ba. Wa ma'ana qawlihi ar-ruhu, kuma ma'anar fadinsa a cikin hadisin ar-ruhu ay Jibrilu alaihi salam, wato ruhi din shine mala'ikal Jibril, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace, wa rawa Muslimun an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce an karbo daga Ali, yardan Allah ya tabbata a gare shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idha qama ila as-salati qala, daga manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa lalle idan ya tashi yin sallah sai ya ce, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa, na fuskantar da fuskata ga wanda ya kaga halittar sammai da kasa, ina mai karkata zuwa ga gaskiya. Wama ana minal mushrikin, kuma ba ni cikin masu shirka. Inna salati, lalle ne sallata, wa nusuki da yankana, wa mahyaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, na Allah ne Ubangijin talikai, la sharika lahu, babu abokin tarayya a gare shi, wa bidhalika umirtu, kuma da aikata hakan aka umarce ni, wa ana minal muslimin, kuma ni ne farkon masu sallamawa. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mamallaki, ko ka ce kai ne sarki, la ilaha illa ant, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, anta rabbi wa ana abduk, kai ne ubangijina kuma ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa i'taraftu bi dhanbi, kuma nayi ikrari da laifina, faghfir li dhunubi jami'a, don haka ka gafarta mini zunubaina gaba daya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, lalle ne babu wanda yake gafarta zunubai sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun dabi'u. La yahdi li ahsaniha illa ant, babu wanda yake shiryarwa ga mafi kyawunsu sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, kuma ka gusar daga gare ni mummunansu. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, domin babu wanda zai gusar da mummunansu daga gare ni sai kai. Labbaika wa sa'daik, na amsa maka na sake amsa maka da biyayya. Wal khairu kulluhu fi yadaik, kuma alheri dukkansa yana hannunka. Washarru laysa ilaik, sharri kuma ba a dangana shi gare ka.
ana bika wa ilaik, ni kuma dacewata tana gare ka kuma gare ka nake fakewa. Tabarakta wa ta'alait, alherinka ya yawaita kuma ka daukaka. Astaghfiruka wa atubu ilaik, ina neman gafararka kuma ina tuba gare ka. Allahumma laka raka'tu, ya Allah gare ka nayi ruku'u, wa bika amantu kuma da kai nayi imani, wa laka aslamtu kuma gare ka na mika wuya. Khasha'a laka sam'i, jina yayi kawaici gare ka, wa basari wa mukhi, da ganina da kwakwalwata, wa azmi wa asabi, da kashina da jijiyoyina. Wa idha rafa'a qal, idan kuma ya dago daga ruku'u sai ya ce, Allahumma rabbana lakal hamd, ya ubangijinmu dukkan yabo ya tabbata a gare ka. Mil as-samawati wa mil al-ard, yabo mai cika sammai da ƙasa. Wa mil ma bainahuma, da cikar abin da ke tsakaninsu. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, kuma da cikar abin da ka so daga wani abu bayan nan. Wa idha sajada qal, idan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada sai ya ce, Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka nayi sujjada, wa bika amantu kuma da kai nayi imani, wa laka aslamtu kuma gare ka na mika wuya. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu, fuskata ta yi sujjada ga wanda ya halicce ta kuma ya suranta ta. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, kuma ya tsaga mata ji da gani. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkun Allah sun yawaita, shine mafi gwanintar masu halitta. ثم يكون من آخر ما يقول بين التشهد والتسليم، sa'annan ya kasance abinda zai faɗa na ƙarshe a tsakanin tahiya da sallama shine, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ya Allah ubangiji ka gafarta min abinda na gabatar da abinda na jinkirtar. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, da abinda na boye da abinda na bayyana. Wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, da abinda nayi da kuma abinda kai ne ka fi ni saninsa. Antal muqaddimu wa antal mu'akhir, kai ne na farko kuma kai ne na karshe. La ilaha illa ant, babu abin bautawa bisa cancanta sai kai. Ma'ana qawlihi fatara, kuma ma'anar fadinsa fatara ai abda'a, wato ya kirkiri. Wa ma'ana qawlihi hanifa, kuma ma'anar fadinsa hanifa ai ma'ilan anil batili ila dinil haqqi, wato mai karkata daga bata zuwa ga addinin gaskiya. Wa ma'ana qawlihi mahyaya, kuma ma'anar fadinsa mahyaya ai ma ahya alaihi min al-imani wal amali salihi, wato abinda nake rayuwata a kai na daga imani da ayyuka nagari. Wa ma'ana qawlihi wa mamati, kuma ma'anar fadinsa wa mamati ai ma amutu alaihi min al-imani wal amali salih, wato abinda zan mutu a kai na imani da ayyukan kwarai. Wa ma'ana qawlihi labbaika, kuma ma'anar fadinsa labbaika a cikin wannan hadisi ɗin da muka karanta ai ana muqimun ala ta'atik, wato ni tsayayye ne akan biyayyanka. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka istinbatin su daga wannan hadisi shine istihbab at-tanwi'i bayna adhkar ar-ruku'i was-sujudi wa bayna as-sajdatayn, fa yuqalu hadha marratan wa hadha marratan. An so dan canji a tsakanin zikirin ruku'u da zikirin sujada da zikiri da ke tsakanin sujadu biyu, sai a faɗi wannan wani lokacin kuma a faɗi wannan. الثانية نبيو استحباب دعاء الرفع من الركوع وبين السجدتين المذكورتين. أنسو ين الدعاء تاسوا دقا ركوع da tsakanin sujjadu biyu
da aka ambata. لا نطيل عليكم أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات، نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى من الدرس غدا إن شاء الله. يا مسلمين بزام السويتا با أنا زام السيا sai mu kammala darasin mu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa, kuma in Allah ya so. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai ya karba mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. Anan nake sallama da ku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.